money for G-boy in the building. Panz ne, MPK boys. Mawakoki ne mu ne za a ji muna yi, da ma bidiyo ne mu ne za a ga muna yi. Muna wakokin ba da zafi ne ba ma da sanyi, kasa gari gari mu ne nan ake yayi. Mawakoki ne mu ne za a ji muna yi, da ma bidiyo ne mu ne za a ga muna yi. Muna wakokin ba da zafi ne ba ma da sanyi, kasa gari. Na yin back ina tafiya na aslo ne kaman snake. A bani Pepsi domin ne ai bana shan coke. Pepsi ma da za ku bani ai kar ku bani fake. Wasu ma wakan sai dai su sata, ba sa iya yi don ba su da bajinta. Bidiyon waka kasan tana da zurfi, wutan waka ita kuma tana da zafi. Knife din waka tana da kaifi, idan ba za ka iya baka bashi da yafi. Wasu ma sun dauka wakan wasa ne, idan za ka iya yi ka zo ka gwada ne, amma ka sani jahili baya waka ne. Sai ka yi karatu kuma sai kana da ilimi, bugu da kari waka ba ta son ka zami. Yareemah sunana don't call me da malami, a haka ne kake cewa za ka iya. Ni idan ina waka bana gajiya, amma na ina kwana ina gajiya. Ina fatan da kin tashi lafiya. Mawakoki ne mu ne za a ji muna yi, da ma bidiyo ne mu ne za a ga muna yi. Muna wakokin ba da zafi ne ba ma da sanyi, kasa gari gari mu ne nan ake yayi. Mawakoki ne mu ne za a ji muna yi, da ma bidiyo ne mu ne za a ga muna yi. Muna wakokin ba da zafi ne ba ma da sanyi, kasa gari gari.